da yake inda muke din a cikin bayan din shine lalle ka san irin wa'annan abubuwan suna faruwa a cikin internet. So bayan mun yi wa'annan abubuwan kuma lalle sai ka fara abin da ake kira cewa a kowane mutum da ya turo maka a internet akwai abin da shi internet ke nuna cewa mutual friends. Idan kila kana in a Facebook yawa in akwai abokinka da ya san shi ko akwai abokiyarki da ta san shi, so akwai abin da ake cewa mutual friends. So lokacin da ka je ka kalle shi to ka je ka duba menene mutual friends naku. Wani za ka ga mutual friend ɗin ku no, to in ka ga mutual friend ɗin ku no to ya fara nuna maka alama ta farko cewa lalle akwai matsala. Akwai matsala ba wanda ka sani ba. Ba wanda ka sani ba. Kaga babu wani wanda ka sani wanda ya san shi. So ba ku da mutual friend. A Facebook ko da mutum ya turo miki abin nan message to sai ki je ki duba, sai ki clicking din sunan shi, zaki yau ba sai ki duba akwai daga friends mutual friends, haka shi ma Instagram haka, amma a WhatsApp babu shi a WhatsApp. Amma WhatsApp za su gaya maka cewa wannan mutumin baka cikin contact din shi, za su rubuta maka, za su ce maka wannan da ya turo maka message baya cikin contact ɗinka, kana son kai magana da shi. So wannan irin wannan taron in ya zo to ana nuna lalle shi ake kira red flag, yana nuna cewa lalle akwai alamar tambaya. To kada mace ta yi saurin sakin jiki, kai ma namiji kada ka yi saurin sakin jiki kai ta chatting da kai da ƙato. Gaskiya kan baka sani ba. Ai ni mafi yawanci abin da ke faruwa kenan. Babba sosai na ga maka akwai wanda shi har da kuɗi da komai babu abin da bai shi a dole da budurwa yake chatting. Ikon Allah. Sai ya je ya sato hoton wata yarinya sai ya turo. Sannan akwai wanda ni na taba kuma muka zo muka yi case din su kuma ita kuma kawa da kawaci. Ita kawar ma sai ta tura ma kawarta din sai ta ce mata da Allah turo min picture ki yanzu ki dauka ki turo ma. Ita kuma ta tsammani kawai friend ɗinta ce ta dauka tura mata, ashe ita kuma tana tura mu wani ne akan cewa ita ce take magana. Sai da abu ya lallace wannan mutumin ya tare ta, ana kokarin fata ya sai mata laptop ne ko ne da rigima ta zama rigima sosai har daga baya sai ta gane cewa ashe kawarta ta yi amfani da wannan handle din nata har take karban kuɗi akan wannan. So lalle ya kamata ba kowa bane ka gani a cikin internet ko ka ganshi a ciki ba shi bane wai zaka ce kai ka saki jiki soyayya ne kake. Lallai soyayyar nan ana yin ta, ana haduwa, ana yin aure, amma sai ka kiyaye wa'annan abin da muke ta lissafawa. Sannan bayan haka nan kuma akwai search inda zaka yi ka gano mutum. Ko da yaushe kana da wani wanda ka ji sunan shi, ka ji yanzu Bature Idris, sai ka je Facebook sai ka sa Bature Idris ki duba. Kaga ya kamata a profile din shi an ce miki bishin, yanzu kika duba Bature Idris zaki iya samun account ko account wanda kila kuma ɗaya ne kawai nashi, sauran kuma wasu ne suka yi da shi saboda suna ganin yana yin program din soyayya da sauransu. Ko ka sa zita, kaga zita sun fito maka da yawa, kana son wanda zita ne zaka yi. So lalle ya kamata idan kai za ka ga ko da yaushe ya kamata lalle kai kokari ka zan kai verifying wannan mutum, kasancewa wani mutum ne behind wannan. Mu ba mu zo nan don makarantar da mutane wannan malamai za su yauwa, ni ba shi na zo in musu ba. Ni da abin da na so in yi mutane bayani shine ka tabbatar da menene kake yi da wane ne kake magana. Wannan ya me za ku yi da su a baya, wannan kuma ana kiran shi trust ne da respect, wanda shi kuma muka ce shine foundation din abin da za ku yi cece ku je. Saboda me? Saboda za ku kebe a daki da ku da ita, shine ake kira kamar private DM da sauransu, wanda kuma idan aka riga aka kallace a cikin wannan wurin sai kuma abin da hali yayi. Amma dai kowa ya san cewa wannan internet din account ne, wannan account din mun lissafa sauran guda 4 daga cikin su wa'anda wani na iya hacking din su ya zama wannan. Da haka na kakka je ka tura abin da zaka ta hama kanka da hankali nan gaba, ko ka je ka zama kai da ka sani kan abin da kai sosai ko. Sannan bayan wannan kuma issue ne na dole ne sai ka samu worth and respect. So idan ka je page din mutum, ka duba mutum, sai ka je ka ga irin likings din. So kai kana ɗa namiji ko kai kana ɗa mace, akwai shafuffuka irin na zantarwa kamar irin su Northern Hibiscus da sauran wasu wurare wanda za ga ana cece kuce da kai labari, wanda kana ganin opinions din mutane suna ba da opinions. So a irin wannan wurin ne ya kamata lalle mutum ya je ya dage ya rika binta, idan ka ganta ka dan ji kana so to sai ka rika binta irin wa'annan post da take. Sannan akwai abin da ake cewa status update, za ka tana updating din status ɗinta za ta gaya maka inda ta je, ƙawayenta da sauransu. To a nan ne ya kamata. Sannan kuma akwai a Instagram akwai abin da ake cewa highlight da za ka iya zuwa ka duba. Shi ma a Twitter za ka ga me take retweeting, you understand, duk wani abubuwan sai dan baka dan labari akan ta yawa wace irin. Yanzu ka ga misali, yanzu ka je an yi posting din wata da ita da kishiya,
sai kai ta ce ai da ni ce da na runduma mai sanda ko da na kona gidan kaga tun nan sai kai unfollow ɗinta. Dan akwai wani labari ma da yake ta yawo a nan internet din wani ya fasa aure saboda irin amsan da ta bada akan wani tambaya da aka yi cewa idan ke ce abu kaza ya faru da wani kaza ya zaki. Gaskiya na ta wani yan mata amma ina ganin da yawa yan matan ba sa ji. Gaskiya mahi yawanci yan mata maza su kan fasa aure saboda irin waɗannan comment din da kuke zuwa ya ganki babu imani ya ganki babu tausayi ya ganki babu respecting uwaye duk yana ganin irin wannan post din naki yana ganin irin wannan abubuwan lalle zai kara gaba to su kuma mazan ina ga musu bi waɗannan su kuma maza da mahi yawancin su ba su kan yi magana akan social media sukan yi shiru. Mace za ta iya updating status ɗinta so 100 za ka iya ganshi wannan number ɗin zama ɗan ƙanana saboda yawan update da ta yi a biki za ta sa amma namiji sai ga sai wata 3 bai ma sa ko ɗaya ba bai updating komai ba shi dai kawai binan ya kalla ta baki wani malami gadon ya ce mai ba hoton yaran da bai downloadin ba yace bai kwana sai ya hada ko wani ne yana ta kallon ɗan mata na ji wani wazi da yana faɗi wannan to akwai wanda shi haka ne yake kuma wani lokaci sai ya confusing kanshi gaskiyar labari shine idan ka zo traffic din internet daban yake da irin na unguwa da samun yare a unguwa saboda yanzu misali kana kan social media to lalle kullun sai kaga wata sabuwa sosai dole kuma wata sai kaga wadda ta fita ka kyau da diri ke ma haka kullun sai kin ga wani ya shigo DM ɗinki wani sabo har ki rena wanda kike da shi yanzu ki ga cewa lalle matsayin ki yafi wannan to gaskiya ba haka soyayya take ba ita soyayya ana kokarin a buƙaci abinda ka ji hankalinka ya kwanta ma idan ka ji kana soyayya da mutum ka ji kana ɗarɗar wayar ta in ka gani sai hankalinka ya tashi kullum kai ne cikin rigima da kai da ita to lalle ina ganin ba haka akai dalilin da yasa akai soyayya ba ita soyayya wata aba ce da ake son a yi wanda zaka ji kana jin kwanciyar hankali idan ka ga wannan wanda kake so har kana jin shauƙin ma ka ji murya shi ko ka ji ya kira ka ko ka ji wani abu ya faru tsakaninku so a tunda topic din mu internet soyayya ne lalle ya kamata lalle mutum ya ga beyond wannan sannan kuma akwai wani cheat zan ba yan maza yan mata sun shiga cikin TikTok sosai lalle in kuka yan maza in ka kamo ta nan to ka bita a cikin TikTok nan zaka ga wace irin mace ce wani irin tunani ne wani irin ma abubuwa take iya TikToking din dan shi TikTok din ba wai kalmomin wasu ne zaka amfani da su sai kai wani abu mu ma mukan je mu dan gwada iya abin da zamu iya yi so wayannan kalmomin da kake za ka gani ya kamata a ce mutum ya dauki abu mai daraja ne yayi akan shi amma kina magana kan wata ta buge wata ko wata kishiya zaki ci mutunci ko na zo in ci mutuncin wata duk wannan abun it shows naki wace ce an san wasa ne amma a san inda ake wasa saboda yanzu wani ke neman ke yana son ya zama zai soya da ki to dubbanci wayannan gaba ɗaya da muke magana sannan akwai abin da ake cewa matchmaking da dating sites wanda gaskiya har yanzu mu ban ga an yi wanda yake daidai irin wanda ni nake tunani ni nake kansilin irin wanda nake so ni na so wanda za a yi irin wanda za a zo ya zama na kuɗi ne ba ma na kyauta ba ne mutum zai biya kuɗin shi wannan kuɗin za mu aje shi ko da ana tara kuɗin ne ana sa su a foundation ko ana building din wannan application da shi ko kuma yana cikin abin da ake mai kema mutum lokacin da zai auren shi sai zama kamar wani deposit ne ka bada kamar wani adashi ne yauwa ka shigo da shi amma da bayan ka samu mutumin da kake so a wannan wurin kila za a yi mai kima kuɗin ka saboda as a gift din wannan abin da kai sannan a wurin kuma ya zama akwai an tantance mutum kafin aka sa mutum cikin dating site saboda za ka ga yanzu mutum da yawa za ka ga an haɗa ka da mutum amma wasa suka zo yi su ba gaskiya bane na haɗu da yan mata da yawa waɗanda gaskiya suna neman aure na haɗu da 'yan maza da yawa inda gaskiya ne suna neman aure amma yanzu abin da sama maka taso da magana soyayyen internet saboda kwanan satin nan in ka duba cikin shafi na Instagram na yi maganganu kan single da zama so na ga 'yan mata da yawa sun ce su single ne na ga 'yan maza da yawa su ma sun ce single ne kuma dukan suna Instagram tare da ni kuma kowanne yana neman abokin zama ne wannan amma duk babu trust duk ba a da juna ba shi wannan gane yake ita makaraciya ce ita tana ganin shi ma makaraciya ko wasu ma suna ganin me yasa ma zan soyi wanda na samu akan internet shine program din da muke magana yau so babban abin da ya kamata mutum ya no matter what internet ta zo kuma za ta zauna daram da duwawunta ba ta fi ko ina ba haka kuma za a haɗu za a aure dole amma kowane handle da kaci ni da ina gaya mutane handle ɗaya da zaka fi jin tsoron su ka zama kai aiki sosai akan su shine WhatsApp, Twitter da Facebook. A Instagram ai shi na gaya maka shi idan kai yana da baka da daman kai a buɗe shi a page guda biyu haka shi ma
Snapchat shi ma baka iya bude shi a shagon wani in ka bude shi a wancan zai kulle to lalle ya kamata mutane su fahimci cewa lalle ya kamata kai authenticating shi kai verifying din shi ka sani sannan uwaye da suke sauraron mu cikin program yanzu lalle su yi hakuri ita internet din nan lalle wuri ne ana samun so ana samun bakin ciki ana samun so yayi daidai kuma a samu wanda ba daidai ba dan haka nan kada a ce dan ta samu saurayi a Facebook ko ta samu amma har suka zo suka daidaita har suka hadu har suka cewa ya kamata ta turo shi gida ya zo yayi to lalle ka a ce ai haɗo su a Facebook ya zama dalilin da zai sa ba za a ba shi ita ba ko ita ba za a ba da shi ba lalle kai da zama kare zama shine dalili a wurin mu ko malamai ba za su yi tunda daga an haɗu kuma an fahimci an riga haɗu sun fahimci juna har ma sun zo sun haɗu kila har ya dawo in kasar waje yake in ma cikin Kaduna yake ya zo ya tashi ya je Kano ya same ta har sun gere ta kansu za su yi kada ya zama uwaye su ce ai tunda a internet kuka haɗu dan ni ban san bambancin internet din da haɗuwa wurin biki ba ko akan hanya ni dai ban san shi ba ko dan kila ina mu'amala da mutane ne a social media ni ban ga bambanci ba saboda ni na ga manyan business ma an yi su an haɗu a internet an yi business a internet an kuma raba a business ba tare a juna ba kuma akwai auraraki da yawa da mun san su an yi su da yawa duk mun kalle su mun labari za ka gani a Twitter suka haɗu a Facebook su haɗu a wani amma duk babban abin da ake so lalle duk wanda ta haɗu da wani a social media babban aikin da ke gabanta shine ta creating trust and respect shi ma babban abin da yake mata ya zama tsakanin su ita su creating trust and respect ka san ita wace ce ta san kai wane ne ka san matsayinta ka san watsinta babu ƙarya ta san matsayinka ta san watsinka babu ƙarya ina da mata na kaza ƴaƴa na kaza wasu ƴaƴa sai an yi ƙarya kuma da in ta aure kan duk sai ta gani abin gaskiya ne kuma bazawara ce ki nuna cewa ko kuma kina bazawara akwai ta kira ni ma mun yi magana akan haka tace ita ƴan uwanta ma suke ce mata daina posting cha tana da ibita ma daina posting babinta saboda kada amma ta bari in ta samu saurayi bayan ta yi soyayya daga baya ta gaya mishi cewa tana da ƴaƴa ko ba ta da haka ai disaster kenan gaskiya kam sai ka kamu da santa kuma sa'an nan kai kila ba kuma disaster saboda in kana kima mutum ƙarya kuna aure ƙarya ta shigo lalle tashi hankali ya riga shigo babu magana gyara shi mutunci shi abin da ake kira mutunci madara ne da ya zube shi kenan kam sannan kada ke da duk abin da kuke a kai da waya ko kuma duk abin da kake akwai waya kada ka taɓa mata zama kana mata ƙarya idan ta ce maka ka bata kaza ka kalle ta cikin idon ta kai mata fara ba ni da wannan abu kada ka tsaya kana mutum ne kada ka mata kame kada ka ce mata bari jibi ko ka ce mata ai contract din mu ne muna jiran a biya mu duk ka ce mata ba ka da shi ba ni shi ina ce to ka ma alƙawari ka ce ban yi alƙawari ba shikenan ke ma haka gaskiyan ke ke ma haka ke yace yana son kaza ba ni da turo min picture ba zan turo ba in ya dame ki blocking din shi shikenan saboda idan ya kamata in ma wani abu yake son ki turo mishi ko wani abu wannan tsakanin ku ne da ku da shi ku ne za ku je ku haɗa kanku da za ku yi abu amma dai abin da nake faɗi duk abin da ka yi wanda ba ka yi shi saboda jin daɗin ka ko ba ka yi shi saboda kanka ba ko ka yi shi saboda ita ko ta yi shi saboda kai ƙarshe duk sai ku yi nadama shi ne gaskiyar labari saboda duk abin da ka yi ba kanka kai ma ba ya zama kamar adashi ne a cikin wannan soyayya so a lokacin da yake cika ce mishi ya tura miki kati ya tura mishi waya zaki sai waya cika miki waya ki ta fashe tura miki shi faran da yace a turo mai hoto ba a turo ba akwai magana soyayya ta tashi saboda in ke zaki iya tambaya ya yawa kin bude hanyar tambaya shi ma ya bude kafar tambaya kwarai kuwa shi zaki ce mai social media social place ne wuri ne na mu'amalanta kai mutum ita mutum kai namiji ita mace wasu haka za ka gani sai sun karɓi kuɗinka ma sun karɓi komai gobe ko da za ka tashi da safe kai ta nema ta yi block ɗinka ba ka ƙara ganin ta kaga saboda mai can bai verify ya gani mace ce ko namiji ba bai san wane ne yake magana shi ba da sauransu akwai wanda ma za ka gansu saboda tsabar rashin mutunci idan ta ce maka ba ta da lafiya da waya za ta je asibiti ba kuma asibiti kai ta ba amma za ta je asibiti in ka tashi verify ma ta nuna mace ai mamanta ce ga ta kan gado babu lafiya to da kai ta karɓi kuɗinka mutane sun kai wannan level din so yanzu ka kalli mutum ka kalli surar shi ka kalli abin da ya zo da shi ka kalli sai aka ce idan mutum ka ganshi ka je ka duba ka ga bai da wani profile din kirki
kaga bai da profile bai faɗi wane ne shi ba dan makaranta ne da dan makaranta bane jami'a take school of nursing take teacher ce kaza ne bai ce koyin ba bai ce Idris ba bai ce Vision FM ba bai ce koyin ba babu hoto babu post mallan ka gudu ka hita batunta gaskiya in dai ta zo social media kuma ta ga cewa ba ta iya faɗin wa'annan abubuwan bari in ga mutane da yawa suka yi magana kan ishin wai ain me yake ce mishi evil eye mallan evil eye ba shi baya kan wannan cikin bayani gaba ɗaya da aka yi magana da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana kan kamban ido ake kiran shi ko kamban bugun wanda ya envy shi aka yi mafada shi ne wanda ya gani bai ci aka ce in ka gani ka ce masha Allah ba wanda ya cire kayan ba a mai fada ba saboda shi ba shi ya laifi ba wanda ya gani ya envy shi ya laifi da haka in ka sa hotonka akwai wayanda muka gansu misali kullum ina ba mutane da mutane irin su Kim Kardashian irin ma shugaban kasar Trump da sauransu duk gaba ɗaya tun da aka haife shi kan internet hotunan shi kan internet suke me ya taɓa faruwa da shi mu yanzu da muke program duk baga shi ana ganin mu me ya faru da mu sannan in ka ce kan mun baka ne mutum no in ka ha wurin suna mutum no ke zuwa wurin suna in ka dauki yaron ka kai shi asibiti mutum no ke kai shi asibiti in ka dauke shi ka kai shi primary school ko nursery school mutum no ke duk ba su da kan mun baka sai akan internet yanzu misali yanzu je ka duba internet din wasu gaba ɗaya mutum 300 wasu 200 wasu mutum ma 50 suke da shi je kasuwa da cika shiga mutum nawa a kasuwa ba adadi so in muna magana kan baka akwai shi amma ana magana ga wanda yake MB wanda ya gani kai ne ake cewa idan ka ganta tana da dogon gashi sai ka ce mai masha Allah barakallah in ka ganta tana da jiki kaza sai ka ce masha Allah barak ko da mutum namiji ne ko mace kai da ka kalla kai ake magana da kai ba wanda ya post ba wanda ya ba da haka yanzu in ka ce kana da kyau shikenan sai ka boye cikin gida ba za ka fita ba za ka je ka nemi abinci ba za ka je ko ina ba saboda kana da kyau saboda mutane su ce kana da kyau da haka nan shi amma amfanin shi profile page in abin da ake so shine ya zama profile page ɗinka ya kare profile ɗinka shi yasa shi bature da ya tsarin sai ya ce har da wani wuri ake ce ma edit your profile idan akwai wani abu da ka canza za ka iya ko yawa a Facebook sai ka canza sai ka ce nayi FGGC wuri kaza kaga mutum bai sa makarantar da ya ba bai sa inda yake aiki ba bai sa bai da kowa sannan wai ke kina soyayya da shi ki kuma ki rantse ki tsare ke kin samu masoyi a internet bai da komi bai da profile ba hoto ba komai haka shi ma za gani wai privately ne ta tura mishi wai sai ya requested so ainihin yanzu abin da nake so shine me yasa maza ki accepting din shi privately ki magana shi ake ce tura miki privately gaskiya kinga kin bridging din shi abin da wanda internet din da tsarin da ya bada ke kuma yanzu kin zo kin bridging din wannan tsarin da aka tsara bayan haka nan shine kuma akwai abin da ake cewa conversation tattaunawa idan kuna tattauna a cikin tattaunawa kamata lalle mutum ya zama yana da fa'ida sosai na fahimtar lalle cewa wani irin mutum nake magana da shi yana mun magana da respect ko bai na mun magana babu respect tana maka reply da respect ko tana maka mana babu respect kuma mata ka ku ga da maza kan mu damu da mata mace da ma ya kamata dan yi ma dan yanga mana dole kai go profile mai kyau tana jami'a tana karatu da sauransu kana kallon ta kasance wannan warinka ce ko ba warinka bace ke ma kin duba kin ganshi kin san cewa wannan warinki ne ko ba warinki bane so ya kamata lalle ki san cewa wannan zaki iya ko ba zaki iya ba kin ga irin mutanen shi sannan bayan wannan kuma akwai abin da ke cutar da mata kuma yake cutar da maza akwai maza gaskiya da za ka ga suna soyayya da mace amma ana kiran wannan soyayya wai bestie a social media ne bestie kwarai kuwa bestie za a yi posting bestie a yi posting bestie shi fa wannan mutumin da ke neman ki ya ga bestie nan bai yarda da bestie nan zai jayi haka ke ma in kina yin bestie kina sawa shi ma yana sawa ita ma mace in ta ganka da bestie nan ba za ta hankalinta bai zai kwanta ba saboda za ka ga cewa lalle tana gaya maka sirrin mata da abubuwan mata da sauransu shi ma ita wancan za ta ga ita ma wannan haka so ya kamata lalle idan baki da kowa sannan kuma akwai mata da yawa da za su ce takin kuma ba takin bane singles ne single ne sun toshe ma kansu kasuwa da kansu sai ga mace ta rubuta sai ce wai saboda kada kawayenta su ce mata ita ba ta da saurayi kullum sai ta ce tana da saurayi shi ma za ka ga kullum yana nuna cewa shi bai da mata kuma yana da mata so duk wannan abubuwan ya kamata a ce lalle in ana internet soyayya to lalle ka internet soyayya ta zama abu wuri ne wanda za a zo ana karya sannan ka kyautata zuciyarka da shigowa da ka zo neman abin da za ka yi aure da shi ne ko kuma ka zo ka yi rayuwa ta albarka ne a wannan wurin so niyyarka na iya maka attracting irin mutumin da za ka samu in kika zo internet kika ce duk wanda yake dan internet dan iska ne to lalle sai kin samu iska babu iyaka saboda shi nawa mindset ɗinka is attracting abin da zai zo mind ɗinka zai zo maka haka kai ma in lokacin ce duk yare da ka gani a cikin internet iska ce duk wanda ta sa hoton da internet iska ce to lalle zaka haɗu da yin iska saboda haka kai tunani kuma haka zaka samu
abin da ya kamata kai, abin da ake cewa shine musulunci cewa kai kyakkyawan zato. Duk wanda ka haɗa shi kai kyakkyawan zato. In kai kana son yarinya ka ganta ba da zabta babu hijabi amma kuma ta maka kyau a rashin hijabin ta ka bita, to magana fa ka zo ka fara ce mata tafi ka sa hijabi fa sai kun yi daru da ita. Kwarai kuwa za a samu matsala. Za a samu matsala saboda kai asalin abin da ya sa ka ce kana son ta dan ka ganta babu hijabi. Sannan daga baya kuma ka zo ka ce mata kai kuma sai ka zo ka ce ko kuma a fatam ko kuma kana zuwa sai ka ce mata to ki fita cikin internet. Bayan kuma anan fa ka same ta. Bayan kuma anan ka ganta nan ka ce kana son ta amma kana shigowa sai ka ce tunda kai yanzu ka samu ka kama da haka ne ke ki fita. Kuma in ta fita shi ba zai fita ba kuma ya ce yana cikin kallo. So abin da nace mata matsalar da na samu da mata da yawa shine a lokacin da lalle za ka ga mace za ta tara mata samari ba ɗaya ba biyu ba uku ba sosai a da in ka zo gidansu ka ce na zo ina neman su a cikin maka shiga layi za ka ce da dan hakimi da wani ma suna yi in ma ba filatani ne wuraren mutanen mu ma sharo za ku je ka bade gaban ka amma ka ma sanda ma sannan a baka ita. So amma yanzu zamani ya canza sai ga yarinya ta ce ni shi ne kadai nake so kuma internet love take yi amma sai ce yana China amma tana nan a unguwarsu ta hana kowa ya ganta. Ya mata magana ta ce tana da saurayi. Ina saurayi yake yana internet. So ba laifi bane ba kuma wayewa bace kuma ba taku bane. Idan namiji bai riga ya kawo gaisuwa gidanku aka ce an bashi ba ko aka sa rana aka sa suna wannan saurayin baki zama takin ba. Ki zama kina kasuwa ne ko ki dauki matsayin ki na single. Kai ma idan kana da budurwa ba tare da an ce maka abin da yasa ake cewa ka natsu saboda ka samu shi yasa ba a son wannan long courtship din. Ka ganta bari ga maka wani abu da mutane ba su son su gani. Wallahi dudu in kana son ka so yana cikin wata da ka gama. Kana iya ganin ta ka san halin ta ka so ta in daga sakaki. Gaskiya. Duk wanda ya dinga goga ki layi kuka fara soyayya kuka tafi shekara 3 naga wata ta yi posta a Northern Hibiscus shekara 14 ka tsani da Allah. Inda kanwata ce yanzu wannan aini sai dai mu je kotu. Shekara 14 kuma. Shekara 14 kina abu guda. Gaskiya dai kam. Ai abun ya wuce tunanin hankali. So lalle ya kamata mutum ya sani inda gaske yake sai ki ce miki gidanmu na wuri kaza. Ka zo. Shikenan. In ya zo in kaza za yi sai ya je inda za yi. In kuma ba soyayya ce dama ta hada ku da shi ba wannan kuma labarin ku ne can za mu hada ku da malamin muku wa'azi. Gaskiya kam. Amma idan aure ya zo ki tabbata cewa in dai aure ya zo ba zai ce miki turo min kaza ba. Ba zai ce miki ina son kaza ba. Ba zai miki magana ta kaza ba. Zai zo da miki da magana ce ta aure. Wanda bai zo na aure ba kin san matsayin shi ba aure ya zo ba ki aje shi a inda ya zo ba inda ya zo zai aure ba. Wato ko da yaushe mace ta rika cewa akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Kuma ya kamata yadda ya zo da mission ɗinki ya zo ya miki wayo ke ma kina da mission ɗinki da kika ce ke ma kin responding to him. Dan haka sai kin bude idonki. Dan an ce internet ne ya dan yi miki kaza dan sai miki dan kati na naira 1000. Dan nago ta yi tambaya ta ce wai me yasa ko da yaushe mace wanda ba ta so ya fi son ta wanda take so baya son ta. Ai simple ne. Nema da samu abu daban-daban ne. Ai duk ya samu ko dabba ne yanzu zaki ya gama zage-zagen shi ya kamo ba ajima abin da ya kama yake bai ya baccin shi. Ya riga ya kama. So shi yasa su a lokacin da uwayen mu cikin wisdom din su cikin wayan su sai aka ce maka ta zama taka sai ran da ka fito. Haka zaka iya zuwa gidansu gobe a ce maka jira soro kana wani ya zo ko a ce maka dawo gobe kai da kanka in kana da niyya za ka fito ka ce kana yi to amma sai yana ce maka ai kai kadai ne ni ba na sauraron kowa in ina yanka ba na ganin kowa shi kenan shi yanzu ya daura akan shi kadai ne to shi kadai ne sai ya taimaki yanga sai ki miss call 30 ya ki dauka wayarki shi kadai ne amma da ya san cewa in yayi miki miss call wani zai dauka wani zai buga ki dauka ya san su biyu ne competition ne kuke yi zai shiga zai serious. So a wannan matsayin da muke a wannan matakin da muke lalle ya kamata mu lalle mu bude ido hankali ku duba conversation ɗinku da ke da shi sosai sannan kuma ta yaya shigo miki conversation ɗinku na farko da wani manufa ya zo ya yi sallama ya yi wani abun dariya ne ya yi wani abu ta ina kuka shigo ta ina kuka fara haka
sannan time to time kuma ka rika duba wa'annan messages din in baka goge ba ka duba ka gani duk irin soyayya da kuke yi kuka cewa lalle kana jin tsoro kana tattaku to kakan kasancewa ba daidai ne ba abin da kake to sai ka koma kai abin da yake daidai babban abin da ake so shine ko da yaushe kai establishing wa'annan abubuwan da muka faɗi cikin farkon program cewa kai establishing trust kai establishing respect kada ki taɓa yin internet soyayya babu wa'annan abun guda biyu duk wanda ya shiga internet soyayya babu trust babu respect lalle sai ya yi mummunan bakin ciki akan abin da ya je yana nema. To haka ke masu sauraro mun riga mun cinye lokacin amma za mu dan baku dama ina ganin mutum ɗaya ko biyu su kira a cikin shirin kafin mu karkare shirin 0909553341 shine layin maza mata kuma akan 0902224677. Hello. Wa alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Idris da kai da Mallam Abdulkarim na muku barka da dare. Kai ma muna maka barka da wannan lokaci. Magana da shi malamin alloli a wani na mahimmanci kuma na ke nuna godiya da rufe da kaddan da ake walau da yanzu da wasu yi to ya kamata wani da amfani da wanda ake son to a mutum da shi ba wanda kuma shi ne a tafi mutaji lafiya maza wajen riga su. So godiya miki maza wajen riga cikin hello. Wa alaikum assalam. Barkanki da shigowa da wa muke magana a gurguje. Habiba hayin banki muna tare da ke. Mata dai gaba ɗaya sun ba su dai wanda suke yaki abin da ya kusa raki kuma da wanda suke na banzai gaba ɗaya yanzu aka mai da su da kuɗi haka saboda gaba ɗaya yanzu abu na wannan ne su ba kamar da ba ga ɗaya da su sun haka ba amma yanzu abu na su yawan yawa yana so yawa haka fatin da za su kuma su gyara Allah ya yi wannan gaba to amin sun ma amin godiya muke da wannan kira da kuma na kafin mu karkare shirin lokaci ya riga ya tafi kana da waɗansu kalamai na ƙarshe da za mu rufa shirin nan da su to kalamai na dai inda dama na yi misi na duba takarda na hango mai magana friends masu satar number a cikin kwarai kuwa zaka ga social media za ta ga kawarta ta ba ta labari ta nuna mata saurayi ko wani sai ta karbi number daga ciki sai ta fara ita ma kutsawa ta da gaisuwa da zuwa wasu abubuwa daga baya kuma a zo a yi fada tsakanin kawaye da kawaye a cikin program din mu mun yi friends amfanin kuma mahimmancin friends a cikin soyayya yana ganin kaje can kasa shafin mu zaka ga mun sa shi mun sa shi ya kamata lalle mai bayani sosai wani irin abokan ya kamata ka sani lalle cin amana ce na farko duk abin da kuka yi da kai da wani a cikin DM din shi ya zama amana addinin musulunci ya faɗi haka sosai kuwa abin da ka tura kai muncin ka tura ko ka je ka tura dan ka cutar da shi lalle ka sani cewa lalle sai Allah ya tambaye ka ko ma menene sannan idan ka yi dan ka tozartar da ita dan ka yi blackmailing ɗinta lalle babu wani laifi a bayan ƙasa irin laifin da za ka yi ma mutum ƙage ko ka mai sharri so lalle mutane su cewa wai social media nan da ka rike ta lahiya lau za ta kai ka wata ranar tashin alƙiyama lahiya lau sosai duk abin da wani ya gaya maka ko da ta baki labarin wata ko wani abu ya faru tsakaninku lalle sanin cewa abin da ya faru tsakaninku kasancewa lalle amana ce kuma dole rashin cin amana nan da ka gani akwai da kuma giba da abubuwa da yawa wanda zaka ji an faɗe su ma sun fi manyan kaba'irorin da kake magana sosai kuwa da tozarta mutane a social media za ka ga mutane wani ne na wurin tozarta mutane da tura fake news duk waɗannan abubuwan da kuke magana da kake gani da Facebook abinda baka tabbatar ba kai ma ka duba ka dingiza mu muka yi kokari a cikin page din mu don bada abin dariya da sauran abubuwa wanda zaka yi wannan yafi maka da ka rika daukar mummunan abubuwa sannan ka daina tura wani abu kaga an fasa wani kai ya fashe ko wata soki ko labarin bakin ciki ku rika tura tsakanin ku da kai da masoyanka da sauransu yakan tayar mai da hankali ya zama ko da yaushe yana cikin mummunan tunani kan irin abubuwan da tashin hankali sannan duk abin da bai shafe ka ba kullum ina ce mutane I'm minding my business in kana son ka yi nasara a cikin social media da kuma internet da soyayya a cikin social media to abin da bai shafe ka ba ka sa kanka ci baki a cikin shi wannan ba haka yake
kuma kada kai tunanin cewa saboda ka san wani abu na addini inda kai karatu kace sai kowa ya bi abin da kake sani a'a inda kai karatun ka na addini daban yake da wanda wancan ya kirje wani dan izala ne wani dan sunna ne wani dan shi'a ne baka san inda ya karatun shi ba amma kace sai an bi yadda kake so so zaka dade cikin internet din nan ba wanda ya so ka kai ma ba wanda ka so saboda zaka ta ganin mutane daban abin da ya kamata shine ba kai bane laisa alayka hudahum kai ba mai shari'a bane baka shirya da kowa sannan kuma wala zakku anfusakum kada ka tsarkake kanka kada ka kalli kanka ce kai mai tsarki ne su wani ba masu tsarki bane kai in kaga kowa kai ma kowa uzuri duk wanda ya zo ka ganshi a lalace kai mai uzuri bai samu training inda ka samu ba shi yasa ya kilace sai kai mai addu'a Allah ya shiryar da shi shikenan illa iyaka amma ka shiga ka dinga balbalin bala'i ka rika zagi ka dauki enemies kuma kakka damu da mutum duk wanda bai maka ba internet wannan shine kalma ta babba duk wanda ka je shafin shi bai maka ba ka yi unfollowing din shi shikenan ka daina bin mutum baka son shi kuma kana bin shi kana bakin ciki kana ba labari kana muncin kana tura me ya tura idan baka son mutum ka san ba ku shiri kada ka bi shi a social media kakka ma san abin da yake posting ka huta shi ma ya huta ka rinmu juya ku ban mishi abin shi in ka ga aqidar shi ba dai da aqidar ka baje ka daina bin shi in yana son ya sa fina-finan shi na yan film da sauransu kai baka so ka daina akwai wannan button din ko ina akwai shi dama kai following da kanka saka iya danna shi kai ka danna shi ka ce unfollow shikenan in ya dame ka akwai wani wuri da ake ce ma block ka yi block ni ban san abin da sa za a ce amma wai ce ku ce a internet ba gaskiya in ma tura muke wani abu yana tura din kika bude bai muke ba duba can akwai abin da ake ce block same block shikenan an wuce gurin in na bude muku WhatsApp ina za ka gani irin tattaron mutane na tara wanda duk na blocking din su ni ko turo min kai kashin wani ya kare ka turo min ni na blocking ɗinka dan ni babu ruwana da wani tashi duk abin da zai tamu da hankali ba zan baka cikin page na ba sosai ta haka in kana mutumin kirki kana da abin da zaka faɗi zaka bada shawara zaka yi wasu abubuwa kuma you are happy person to ni zai mu'amala da kai amma a sad person wasu fa in ma wani ne posting ya turo min na tura washe yana bakin cikin me yasa wance ina ruwanka da shi ina ka san shi mind your business and do what you supposed to do dan Allah duk wanda yake kan internet ka zama kai minding ka rinka zaba ma kanka inda kake samun farin ciki ka rika ka daina biye ma abin da zai saka cikin bakin ciki shikenan illa iyaka to ma sauraro kun ji mu tare da Ibrahim Hussein Abdulkarim a cikin wannan shiri da muka yi malakabi da soyayyar internet kuma na san cewa mafi yawanci an ilmantu da abubuwan da muka tattauna a wannan lokaci to da fatan an ɗauki darasi ba kawai mun ji daɗin hirar ba na san mutane na da yawa suna nan suna cewa kai yau an yi fashin baki sosai akan wannan maudu'i to ba shi kaɗai muke bukata ba ya kamata mu ɗauki darasi akan abubuwan da muka tattauna don mu gudu tare mu tsira tare to masu sauraro duka a nan zamu jalin zamun shirin idan ka duba ga cewa mun riga mun wuce lokacin da aka ɗiban mu shirin to amma hira ne ta kai hira har muka kai ga wannan lokaci to mai sauraro duka a madadin kowa da kowa musamman Ibrahim Hussein Abdulkarim ba bako bane a cikin shirin ya riga ya zama dan gida a madadin shi sai kuma a madadin ku da kuka saurare mu a madadin waɗanda suke bin ma Instagram kuma muna ce muku sai an jima gare oke to na su duk da dai fuskan na bai fito ba wanda kuke tare da mu a nan Instagram kenan duka a madadin ku gaba daya da wanda suke bibiyan mu a gida a rediyo gaba ɗaya muna ce muku insha Allah idan Allah mai kwame komai ya kai mu mako mai zuwa za ku ji mu dauke da wani sabon shirin a cikin wannan shiri na soyayya ruwan zuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.